dogon dutti ta rawa, dogon dutti ta Abdul Karim noma kaka sarkin Kwanawa mai adalci. Kwanawa gidan sarauta mai daraja, Ibrahim Dadi waziri Kwana, ginshikin fadar Abdul Karim noma sarkin Kwanawa dogon duci. Tun kaka da kakanni aka kafa wannan gida sarauta mai daraja, gidan karamci inda baki ke samun girmamawa da mutunci, gidan da talaka ke samu gatanci, gidan alfarma, gidan sarauta Kwana noma kaka sarki mai adalci. Kwanawa gidan sarauta mai daraja, Ibrahim Dadi waziri Kwana, ginshikin fadar Abdul Karim noma sarkin Kwanawa dogon duci. Abdul Karim noma kaka gwarzo naiki, ka rike al'umma dogon duci cikin mutunci da daraja. Karitau al'adu gida da mutunci, kowa ya san ka da kyawawan halaye, kana kawo haɗin kai ga al'umma garin dogon duci mai daraja. Kwanawa gidan sarauta mai daraja, Ibrahim Dadi waziri Kwana, ginshikin fadar Abdul Karim noma sarkin Kwanawa dogon duci. Ibrahim Dadi waziri Kwana, mai hikima mai tausai ga al'umma, inda yake ana samun adaduci, tare da kai waziri dogon duci na samu zaman lafiya. Kwanawa gidan sarauta mai daraja.
muna roƙon Allah ya kara daukaka gidan sarauta Kwanawa mai daraja, ya sa ku ci gaba da haskaka gari Dogon Doci, alfarma manzo Allah.